yau sun zama abin kaito. Suna ta riko, basu haƙuri, basu yafewa. Suna kama da wancan bawan na littafi Matthew sura 18 da aka yafe masa, shi kuma bai iya yafewa dan uwansa ba. Haƙuri da harshe su kan saɓa wa juna, gashi kullum suna tare, basu rabuwa da junansu. Sai mu yi haƙuri, mu dinga yafewa juna. Haka nan shi Allah na sama su yafe mana. Mu yi haƙuri yo, baba mu yi haƙuri yo, muna yafe wa juna. Shi ma ya yafe mana. Matansa a yau babu jituwa, kullum sai faɗa, babu haƙuri, babu yafewa. Makwabci da makwabcinsa babu zaman lafiya, aboki da aboki kullum babu jituwa tsakaninsu. Har wasu pastoci da membobinsu a cikin ikkilisiya, babu zaman lafiya, kullum sai faɗa tsakaninsu. Mukan yi addu'a cewa Allah ya yafe mana zunubanmu, amma mu ba mu yafe waɗanda suka yi mana laifi. Sai mu yi haƙuri yo, mu dinga haƙuri da juna. Mu yafe wa juna, domin shi Allah na sama ya yafe mana. Ni na yafe, baba ka yafe, mama mu yafe wa juna, domin shi Allah na sama ya yafe mana. Ni na yafe, ai na yafe, na yafe wa kowa, domin shi Allah na sama ya yafe mani. Mu yafe, baba ka yafe, muna haƙuri yo, shi ma ya yafe mana. Ni ma zan yafe, mu dinga haƙuri da juna. Muna yafe wa juna, shi ma ya yafe mana.